ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Kundin nishaɗi, shiri na musamman da ya ƙunshi kawo karatu littattafai, tatsuniyoyi, labaran gargajiya da sauransu, wanda ke zuwa kai tsaye daga tashar Mataza Hausa TV. Ku kasance tare da ni Ibrahim Lawal Zaria. A cikin shirin idan ba a manta ba, muna cikin littafin 'ya'yanmu a cikin labarin kaicen ilimi. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda Alhaji Zakariya ya kira Harira tare da tambayar ta shin ko ta san wani abu dangane da Malam Badau. Gaban Harira ya faɗi, a ranta ta ce, Allah ya raba mu da Malam Badau, domin ya hana rayuwarta sakewa a makaranta, ya takura mata da son taɓa jikinta, ita kuma ta ƙi yarda. Kusan kullum sai ya sa ta yi ta shara ko gwale-gwale iri-iri, haka kawai, ita ba fashi ba, ba latti ba, ba rashin ƙoƙari ba, ba surutu ko laifi ba. A yanzu ma zaman da ake, ya ce a satin nan zai yi mata bulala 35 ya kore ta. Ke nake tambaya? Alhaji Zakariya ya daka mata tsawa. Ta tsorata, ba za ta iya faɗa ba, tana gani idan ta faɗa Malam Badau zai ji, za ta ɗanɗana koɗarta. Tana rawar baki ta ce, ban sani ba. Alhaji Zakariya ya kalle ta cikin tausayi, a ransa ya ce, da alama ita ma Badau ɗin ya yi mata tsiyar. Tashi jeki, ya ce da ita. Farko abin da Alhaji Zakariya ya fara yi shine ya kai yarsa asibiti aka duba ta, likita ya tabbatar da abin da yake zargi, don haka ya kuma bincikawa. Abu na gaba da ya gano ya kuma bashi mamaki shine ashe matarsa ta taɓa samun labarin faruwar hakan. Ta ce a yi shiru, wai tonon asiri ne gare su. A yanzu ga tonon asiri nan ya ɓata rayuwar yarki, kuma dole a sani, amma da tuntuni an yi tufkar hanci da ba a kai ga haka ba, sai ta bayyana ƙarya ce. Abu na gaba da ya yi shine ya kai ƙara ga hukumar 'yan sanda, ya yi bayanin cewar an yi wa 'yarsa fyaɗe, ya kuma sanar da waɗanda yake zargi da laifin, aka kamo su aka kulle shi don yin bincike. Ranar Litinin da safe, Harira ta shirya cikin kayan makaranta tana rataye da jaka, sai dai kuma tana ɗauke da farantin robobin kokon siyarwa. Haka take yi kullum idan ta shirya zuwa makaranta, sai ta ɗauki tallan koko, da yake hanya ce idan ta je ta sayar da kokon, sai ta bayar da ajiyar farantin da robobin ta wuce makaranta. Idan ta taso kuma sai ta biyo ta amshi abinta ta wuce gida. Malam Lawali shine mahaifin Harira, kamar yadda yarsa ke son karatu, haka shi ma yake so mata, sai dai rashin ƙarfin da yake da shi da kuma abin da ba a rasa ba na rayuwa. Yankan farce ne sana'arsa, saboda rashin ƙarfin tallafawa iyalinsa ne ya sa matarsa Indo ta zama mai sana'a 10 maganin mai gasa. Safe, rana, yamma da dare, kuma duk Harira ce ke yin dabdalar ɗaukar mata tallan don sayarwa. Duk da zuwa talla da Harira ke yi, takan yi ƙoƙarin zuwa makaranta a kan lokaci, ba tare da ta yi latti ba, musamman boko, saboda idan ta yi lattin ana yi musu hukunci mai tsanani, musamman ma a ce Malam Badau ne akan aiki. Ta isa gab da ƙofar shiga makaranta, anan ta haɗu da ƙawarta Mero suka gaisa. Yau mun zo a tare, ji Mero. Harira ta yi dariya. Na ci sa'a, yau ba ki riga ni zuwa ba. Mero ma tana ƙoƙarin zuwa makaranta akan lokaci, ga kuma ƙoƙari a aji. Lokacin da suka shiga cikin makarantar, mai gadi suka tarar da zunguriyar tsabgarsa. Kamar kullum yana zara idanu, wani tsamurmuri ne mai duguzuzum ɗin gashi, baƙi mai kama da shigar kuciya, wanda ya yi wa baƙin da'ira, idanunsa jajaye ababen tsoro, ba shi da afkin jiki sai aikin bala'i da cin zalin yara. Yana ɗaya daga cikin masu hukunta yara idan sun yi latti, ko idan aka tashi bai ba su damar fita ba suka yi kankabar fita. So tari yara sun fi tsoron kamanninsa fiye da dorinarsa. Yau Malam Badau baya wurin da ya saba zama. Daman duk malaman makarantar, tun daga shugaba har zuwa malamin aji ɗaya,
babu mai zuwa da wuri sai malam Badau, sai kuma mai gadi, kuma su ake bari idan an tashi. Yaran makaranta suna ganin suna zuwa da wuri ne domin su yi dukan latti. Ragowar malaman ma idan suka zo ba sa shiga ajujuwan yaran har sai an je hutun cin abinci an dawo, sannan ɗaiɗaiku ke shiga aji. Wasu ba sa zuwa bare ma su shiga ajin sai ko lokacin karɓar albashi za ka gansu. Malama Ruƙayya ita ce malamar ajin su Harira. Bayan dawowa daga cin abincin yara ta shiga ajin, ko da yake wasu lokutan tana shiga da wuri saboda dalilin ko don ta yi cinikin 'yan kayayyakin sayarwa da na ɗaure-ɗaure kamar irin su garin biɗiɗis, alewar madara, majinar bature da ɗan tamatsitsi, tsamiyar biri da dai sauransu. Idan tana wannan kasuwancin, musamman idan kasuwa ta yi kyau, takan yi wa yaran ajin tatsuniya da wasu labarun hikaya. Idan kuwa ba su siya da yawa ba, sai kaga ta cika ta batse da fushi tana hararar su. Duk yaron da ya yi magana kuwa sai ta tsula masa bulala. Ta fara kiran sunayen yara ɗaya bayan ɗaya. Duk yaron da ya zo sai ta rubuta masa ya zo a cikin rajistar ajin. Yara ɗaiɗai har 82 sun zo a cikin yara 104 na ajin. Ta kammala tana nishi, sannan tana kallon yaran ɗaya bayan ɗaya. Can ta lura da Harira tana kallonta, ta daka mata tsawa. Ke menene? Harira ta miƙe tana ɗaga hannu ta ce, malama ina da tambaya. Cikin fushi malama Ruƙayya ta ce, tambaye in ji. Harira ta ce, malama kamar yadda kika ce a rinƙa gaya miki matsalolinmu, to malama a wancan satin gaba ɗaya malami ɗaya ne kawai ya yi mana darasi, wato malam Rufa'i malamin Arabiya sau 2. Daga shi babu wanda ya yi mana darasi a malamai har ke. Ajin ya yi shiru, wannan ya kalli wancan, wancan ta kalli wannan. Malama Ruƙayya ta fahimci akwai masu sanyin magana a cikin yaran, don haka ta ce, akwai wani mai sanyin magana kuma? Kafin ta rufe baki yara uku suka daga hannu, ta kalle su ɗaya bayan ɗaya ta idanun tsoratarwa. Ta baiwa shugabannin ajin dama. Rufa'i Bello, ina jin ka. Rufa'i ya miƙe ya ce, kuma malama wallahi tun da muka shigo aji 4 ba a yi mana darasi da yawa ba, har gara aji 3. Ta dubi ɗaya yarinyar da ita ma ta ɗaga hannun don yin magana ta ce, saura ke Labila. Labila Aliyu Mustapha ta miƙe. Anti, kuma malaman ba sa zuwa da wuri, idan suka zo sai su rinka hira a staff room ko a bakin ofishin headmaster. Malama Ruƙayya ta girgiza kai kamar ba za ta bai wa ɗaya yaron dama ba, ko me ta gani sai ta bashi. Abubakar ya miƙe ce, kuma malama idan aka kirawo su ba sa zuwa. Malama Ruƙayya ta yi jim na ɗan lokaci, kana ta ɗago kanta ta dube su. Sun lura ranta ya ɓaci, ta ɗaka musu tsawa. Wane ne ya gaya muku abubuwan da kuke tambaya ta? Suka yi shiru, kowa yana tsoro. To bari in gaya muku, duk yaron da ya ƙara yin wannan maganar sai na zane shi, ko ba ni ba ko wani malamin kuka yi wa karambanin gayawa, sai na zane yaro ko yarinya, kuma na kore shi daga makarantar nan. To da kuke yin irin wannan maganar, wane ne a cikinku ya taɓa kawo kuɗin makaranta? Dukkaninku fa kyauta ake koya muku karatun ko? Wani ɗan firgijin yaro sai murya tsatsewala ya kutso da maganarsa tare da katse ta. La, an dikin taɓa sa mun kawo miki naira a cilin fa kuɗin cap. Wato yana nufin alli. Ƙaniyarka ta katse shi ita ma tana yi masa da ƙuwa. Taso nan. Iri ya taso cikin tsoro ya zo kusa da ita, ta rankwashe shi a kai. Ja'iri mai kan goruba, ana magana kana magana, tafi can ka zauna. Ta dubi sauran yaran ajin, wallahi duk ɗan iskan yaron da naji yayi ƙyas da wannan magana sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ja'irai kawai.
bayan ta daɗe tana yi musu muzurai da zara idanu, ta tattara kayanta ta shuri takalmanta ta yi waje. Yara dai suka yi jigun sun rasa abin yi kamar ruwa ya ci su. A wani ranar nan malamin Hausa ne kawai ya shiga ajin, ya yi musu darasin yadda ake yin gaisuwa a al'adance. Bayan an tashi, Harira tana tafa da ƙawayenta suna hira. Harira ta ce, kun ga fa a sauran makarantun ba haka ake yi ba, a makarantar su Murja kullum sai ta nuna min an yi musu darasi guda 5 ko 6. Mera ta ce, ai su ta kuɗi ce ko? To in ta kuɗi ce, ai makarantar su Salame ba ta kuɗi ba ce, kuma ana yi musu karatu sosai, kuma fa malaman nan gwamnati tana biyan su. Ta ɗan yi shiru kafin ta ɗora da cewa, gaskiya ni da babana zai mayar da ni can wallahi da na gaya masa. Samira ta ce, kuma ga yawan duka wannan makarantar tamu. Ita kuma wannan malamar Ruƙayyar sai ta rinka kawo kaya da tsada, ta ce ba za a sayi na kowa ba sai nata. Dubu wani ɗan tamatsitsin da ake sayarwa 4 naira 5, ita 1.5 take sayarwa naira 5. Har gwara malama Talatu ko malama Inno ko malama mai 'yan yara sun fita arhar kaya, in ji Mairo. Samira ta amshi da cewa, wai kuma fa haka za mu je gasar karatu da sauran makarantu, ko me za mu yi idan mun je? Harira ta dube ta ce, haka za mu je mu ƙoƙarta, ai ba su muka yi wa ba, kanmu za mu yi wa, kuma Allah shi zai shige mana gaba. Haka dai yaran suke tattauna matsalolin da ke kewaye da su a makarantar. Malaman nasu sun mayar da makarantar dandalin hira, kuma wurin kasa hajarsu don sayarwa wa yara, da sansanin zuwansu don su huta su yi hira. Ba su damu da su yi wa yaran darasi ba. Sai kaga malami a sati yana da shiga aji aƙalla sau 8 zuwa 10 a mako, amma bai fiye shiga sau 3 ba. Wasu malaman ma ba sa zuwa makarantar gaba ɗaya. Abin ba daɗin ji, wai wawa ya zagi uwar dagaci. Masu ƙoƙarin shiga aji a kullum su ne masu zuwa don sayar da kayan ƙwalam da maƙulashe ga yara. Aƙalla duk wani kayan ƙwalam da maƙulashe, duk wani kayan ci da sha, to malaman nan suna sayar da su a ajujuwan yaran. Wani lokaci siyan yakan zama dole ga yara don malaman suna tilasta musu. To masu saurare, aka ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu taka birki, sai kuma a kashi na 3 za ku ji yadda za ta kaya. Wannan fa kaɗan daga halin da irin makarantun da muke fama da su musamman a ƙauyuka da biranen muke nan, wanda akasarinsu in ka duba za ka samu makarantu ne na gwamnati. Amma za ka sha mamaki, da yawa daga cikin malaman makarantar sukan kwashe 'ya'yansu ko su ɗebe su kai su makarantar kuɗi. To irin wannan lamari sai dai mu ce Allahu ya samu wanye lafiya. Sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.